dan adam yana da buri sai mu bar wa Allah mai haƙuri shi yake da riba komai da lokacinsa dan adam yana da buri sai mu bar wa Allah mai haƙuri shi yake da riba ce kuma mawa abar gudu ce ɗaukaka abar gudu ce kuma abar amina ce lantarki ka so ta a ido ka matsa ka taɓa ta sai ka kauce da abin da ke da fuska biyu kafin ka so shi sai ka duba komai da lokacinsa ɗan adam yana da wuri sai na wani mai haƙuri shi yake ɗan adam abin tsoro ne ka biye masa sai ya sa ka zauce in kana da shi ya soka in ba ka da shi ba sai ya kauce ba a yi marmaninta da bi'ar ɗan adam da bance sai da kafa kafa kaɗan za ka yi sai kusa Allah shi ya jarrabe ni da kuma na rubuɗi na san Allah ne ya bani mai imani da tuwai shi ne zai tafi ni wanda da ya dogara da boka shi yake dogara komai da lokacinsa ɗan adam yana da buri sai ya karɓa Allah mai haƙuri shi yake dogara tana sanya wa aminin ka ya guje ka daga Allah sai rasulu sai illa mahaifiyarka ita ce mai sake karfi ka gyara da kyan hali da ka gano wani na yi kar ka aibata shi domin da jarrabi Allah ne ya jarrabe shi kai ma ba ka wuce ba ne dole maka harkake shi komai da lokacinsa wata sai zan kamar ba a yi ba komai da lokacinsa ɗan adam yana da komai sai makar ba haƙuri shi yake ni na gode wa Allah da sarkimomin da ya yi mini ina da rai da lafiya ba ta waya ko kaɗan gare ni hanyar neman halali na da yawa rabbana ya bani sannan ina tukarki mai kan hanyar da hanya komai da lokacinsa ɗan adam yana da wuri sai wani wa Allah haƙuri shi yake komai da lokacinsa ɗan adam